Mai gida, wannan tagumin da kake fa ya fi ƙarfin abin da yake damun mu. Kan wannan tagumin ya zo ya ja maka cutar da za ka zo ka kwanta mu koma neman magani ba abinci ba. Ya kamata ka yi haƙuri. Duk jarabawar da kaga Allah ya ɗora wa bawa to ya san zai iya ne insha Allah. Ka yi haƙuri kawai, Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Ai abin ne, na buga nan, na buga nan, na buga, na buga, na buga. Wallahi abin ya gagara. Babban damuwa na ma dan samu mana abin da zamu sa a baki. Amma abu ya gagara, ya zan yi. To me za a yi mai gida? Sai haƙuri. Duk jarabawar da kaga Allah ya ɗora ba ya san zai iya ci, ka yi haƙuri. Babu abin da yake ɗaga min hankali. Irin ranar gobe Allah Ubangiji ya tashe ni, ya tambaye ni na bar iyalina babu abinci. Shine babban abin da yake ɗaga min hankali. Duk lokacin da na tuno haka sai hankali ya tashi. Kar ka damu mai gida. Insha Allahu Allah ba zai tuhume ka da laifin da ya san ba da gangan kai ba. A baya ka min duk abin da ya kamata ka min, nayi alfahari da kai. Yanzu ma na san babu ce ta jawo. Insha Allahu za mu wuce. Daɗi da wuya ba sa dawwama. Insha Allahu za mu wuce wannan lokacin. Ka yi haƙuri. Allah na gode ma da ka bani mata ta gari wanda take da haƙuri, ta san akwai, ta san babu. Allah ina ma godiya, kuma ke ma ina miki godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar mu tare. Yanzu baran samu dan fita in je wajen Hamisu, ko Allah zai sa mu dan samu wani abin da za mu sa a bakin mu. Baran je inda. To shikenan ba damuwa mai gida. Allah ba da sa, Allah ya sa mu dace. Agode, sai na dawo. To sai ka dawo, Allah ya taimaka. Amin. Ni wannan rayuwa, kai, Allah ka rufa mana asiri. To, Allah ya sa ya samu. Musulmin kwarai, musulmin kwarai. He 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 he. Ha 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 ha. La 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 la. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Ai yanzu na fito can nake tambayan ka. Sai aka ce wai kana nan ko za ka yi sallah ne ko za ka yi alwala, to ban sani ba dai. Wallahi kaga lokacin sallah na ji an kira sallah. Wallahi. Shi ne na ce barin zo in yi alwala. Ka san wajen wahalar ruwa ake. Kuma ga fiye wata ya naira 20. Wallahi. Ranar Sai baran zo wallahi. Ka san ana rana. Wallahi. Sannan Hamisu. Dama wallahi na zo dan neman wani alfarma ne a wajenka. Wallahi na buga abu ya gagara. Tun shekaran jiya gida rabon da a ce iyalina sun dan sa wani abu mai nauyi a ciki. Shine na ce baran zo wajenka ko Allah zai sa a dan taimaka min da dan wani abu bashi, in na zo na dan samu sai in zo in mayar maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya muna cikin masifa a ƙasar nan. Yanzu ka duba mutum magidanci, a ce an kwana a gidan shi ba a ci abinci ba, ai dole a shiga tashin hankali. Kuma abin baƙin cikin shi ne, wallahi gani na da kai haka, inda akwai 20 ɗin yadda ake ranar nan, da a can zan tsaya in sai fiye watan ma in yi alwala, to babu kusisi a jikina. Inna lillahi. Haka gida, amma ina da hanyoyin samun kuɗi, tunda ka san rayuwar buganan kuma ina da alƙawarin kuɗi a yau ɗin nan. Saboda haka duk yadda za a yi daga yau, amma zan baka zuwa gobe saboda ba na so in saba maka. Kana da number waya ta go? Ina da number wayanka.
ka kira ni insha Allah zan nema maka wani abu mai kauri wanda in Allah ya da za ka rike kwana biyu. Na gode sosai. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ko abin da nake so ka fahimta shine ita rayuwa duk abin da ya tsanani yana tare da sauki. Muna tare da shugabanni ne waɗanda ba su da adalci. Haka. Yasa ni ka gani mutum ko kansila yayi kawai ne gobe kiyama ya biya ni haƙƙina. Daga kan kansila, chairman, state assembly, shugaban ƙasa, in dai ka riƙe kuma ka ci na haka biya ni ba wanda ran yafe ma Allah. Ya kamata ka tsaya kai ma a fito ma da ruwa, saboda yanzu ka ce za ka yi alwala ka je ta sai ka sai fiye wata kuma naira 20. Wallahi ai sallan ne gaba ɗaya tana buƙatar nutsuwa, kuma wallahi yanzu yanda ka ganin nan wallahi ba nutsuwa. Ai wanda ya sallah a roƙa Allah. Haka ne gaskiya, haka ne. Na gode sosai. Bari na ƙarasa zan yi sallah. Ina zuwa? Wai da zan bi in wuce ne in je gida. To ai babu hanya ta nan ko ka manta ne? Subhanallahi. To kai. Hanya kuwa. Fa iza musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana cikin tashin hankali. Tun ɗazu nake kira nan ban a kashe, kuma mun yi alƙawari da shi akan yau zan zo in karɓa. Wai kai wani irin tunani ne da kai? Yanzu duk anguwan nan saboda Allah da Annabi ka tashi neman taimako matsala na damun ka rasa wajen wa zaka je sai wajen sa? To ai ni na ga mutumin kirki ne. To mutumin kirki wa kai ne zama mutumin kirki a anguwan nan? Ka gaya min. Haka ne. Ni kadai ne mutumin kirki a anguwan nan. Ni ne wanda idan kana neman bashi zaka zo ni in share ma hawaye. Amma ka je ka same shi? Jiya fa na wuce fa na gan ku tare fa. Ka san makwabcina ne, mugun hali ne da shi fa. Mugun hali ne da shi fa. Ka rasa wa zaka je taimake ka sai shi? Ba Allah a zuciyar musa. Malam Hamisu, ya za ka mun haka kuma? Mun yi alkawari da kai. Na riga na faɗa maka sirri na. Ka ce mun lalle in zo washe gari in karɓa. Na zo yau na yi ta kiranka ba na samu kama ka kashe wayanka. Banda abinka saboda Allah da Annabi ba gashi ya iso ba. Me haka? In ba mutumin Allah ba za ma ka ganshi ya zo neman ka ne? Ikon Allah. Sanne da zuwa Sadauna. Na maka alƙawari akan jiya akwai wanda za su bani kuɗi, amma saboda kar in saba alƙawari na ce maka ka bari yau ka kira ni a waya. To ba a bani wannan kuɗin da aka min alƙawari ba. Da safen nan yadda na gaya ma jiya bayan da ko sisi haka mu ma muka tashi ba mu ci komai a gidana ba. Wannan dalilin ya sa sai na ɗauki wayata na je na siyar. Wannan kaga sim ɗin wayata kenan. Wannan dalilin ya sa idan ka kira ni ba ka samu na. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiquna salasun idza hadasa kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina kana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamomi ko siffofi guda uku ne. Idan mutum zai magana sai ya yi ƙarya, idan ya yi alƙawari sai ya saba, sa'annan idan aka ba shi amana sai ya ci. To ina tsoron in shiga cikin ɗaya daga cikin irin siffofin nan. Wannan dalilin ya sa na tabbatar da cewa yadda na maka alƙawari ba tare da na nuna maka cewa ba za a samu ba, na tabbatar maka da cewa za a samu. Shi yasa na siyar da waya ta 10,000, kuma yanzu na yi alƙawari na riƙe a zuciyata cewa zan baka wani abu mai ɗan nauyi ga 5,000. Musulmin kwarai. Ka riƙe a hannunka, kaga mun raba kenan. Kai kuma ban san duk maganganun da kake faɗa na yabona da kake, ina jin ka, Allah ya saka da alkhairi. Ai in babu irin ku ba za mu ci gaba ba. Na gode, ga 2,000 nan kai ma ka yi amfani da ita. Allahu akbar. Ni kuma zan je zan yi amfani da 3,000 nan. Sadauna da ni? Allah ya ƙara girma. Sadauna Allah ya ƙara girma. Kalla ba na buƙatar godiyar ka Mansur. Ka ci gaba da ka inda ka tsaya, bari bakku ka ƙarasa gaya mai. A'a yanzu ai kuma yabo ne zai biyo baya Sadauna. Godiya muke.
musulmin kwarai, musulmin kwarai, rayuwar shi abar darasi ce, rayuwar shi abar koyi ce.